Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Ya Hujjaj. Ya Hujjaj. Ya Hujjaj. Sanna zuwa Alhaji. Ya gajiya. An wani lafiya? Lafiya kalau. Ya su Alhaji. Kai su Alhaji kalau. Ya su Hajiya. Kai lafiya kalau. Ya gida ya aiki. Lafiya. An samu dawowa kenan. Wallahi. Kai sanin dawowa Alhaji. Sanin dawowa. Dama na zo akan maganar rabon gado. To nake gaya maka akan maganar rabon gado na akwai wani malami ya fi kwana hudu a kofar gida. Kwana hudu? Yana son ya raba zakar nan. Ba zai haɗu ba. Ba zai haɗu. Ni zan raba shi. Ni ne nan zan raba wannan gadon. Sai kuma maganar zaman ta'aziyya. Zaman ta'aziyya na Alhaji. Zaman ta'aziyyan Alhaji. An ce zaman uku kawai ake yi. Ina ba zai haɗu ba. Ba zai haɗu ba. Ƙarya ne kowa ya ga maka ba zaman ku ake ba. Zaman ta'aziyya na zamani da ake yi akwai zaman uku da ake yi. Akwai zaman hudu. Sannan ya tsallake ya tafi zaman tara. Har da tara ana yi. Akwai na tara. Akwai zaman 70. Kai. Suna yi. Ana yi sannan ya tsallake a tafi zama na 90. Daga nan idan ake zaman 90, ran zama ne na 90 da ake yi. A ranar za ka tafi Alhaji, za ka sa a yi mana odan kaji. Ba yan Najeriya ba fa, kaji da ƙasan waje za a yi odar su. A zubar da jini. A ɓarar da jini sosai a wurin ta'aziyar nan. Domin Allah ya gafarta mu Alhaji. A ci kaji sosai. Domin Allah ya gafarta mu Alhaji. Zilfan shi. Alhaji ka gani nan. Fir'autin daga nan Najeriya ka ɗauke ni na tafi Misira. Da je na raba Fir'auna gado. Raban gadon Fir'auna. Raban gadon Fir'auna ni ne nan da je zan raba gadon Fir'auna. Ashe kai babban malami ne. Da na bincike na ga dan tsinan ne ne. Kawai sai na gudu. Ni ai kai babban malami ne fa. Ni? Kana wasa da malam kenan. Ai malam ya wuce nan gurin ai. Mutumin da ya je rabon gadon Fir'auna. Ayya ni to da na je Misira karatu na ci uban kafirai na ragar da kafirai ai sai a koro ni Aka koro ka. a koro ni ta ci kamuri kare mu da Allah ne ai ni masani ne Mu kan malam to shikenan Alhaji mu kan za mu shiga. to shikenan a gaira mana da su Hajiya a gaira wayannan bishiyoyin fa Ba bishe ba wannan bodyguard nawa ne. Bodyguard? Sai da tsaro. bodyguard Allah sana baya su gada. to amin shege mai kamar dan America Sai an jima. shege mai kamar dan China shikenan kawai rabon gado a ce ni wallahi ta kara bangaren nan idan bai tsalle ci kauyen malamin ci bulo uban shi ba Allah zina ni an ne shikenan ni ban zan mora ni an ne kenan ba zan mora rayuwa ba kenan shikenan ko dan iska malami to na rasa Allah dukan wannan rabon gadon Qur'ani sai na hada sai na tsalle ci kauyen malam Ibrahim na faffasa mai baki sai dai daga nan mutu ba a kashe mu gaba ɗayan mu Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryen.